waya na maganan wai barayi na ce to wani barayi ga wa'anda ga gwamnan Jos ga gwamnan ina an kai su kotu aka yi shari'a ECFCC ta tabbatar da cewa sun saci kuɗi sama da biliyan kaza kuma aka ce an yafe musu ga pipe nan a Lagos aka ce an zira pipe din man fetur a masallaci na 'yan Najeriya da coci ana zuƙar man ana siyarwa amma an kasa faɗa wa mutane wani masallaci ne da wani coci ne saboda a Lagos abin ya faru ba a arewacin Najeriya ba an yi wannan to da haka mu dai mun faɗa malaman duk da suke da bakin da za su yi magana su fito su yi magana a yanzu kafin ɓannar ta faru yanzu ku kalli yanayin hanyoyinmu tsaron da ake fama da shi system ɗin da an taɓa gwada shi an ga matsalar da ya haifar don Allah ya kamata a sake gwadawa ai annabi ya ce ba a cizon mumini so bi ame abinda aka taɓa gwadawa aka ga ɓannar da ya haifar an faɗa cewa neran Najeriya tun daga wancan lokacin da aka yi wancan canjin ta karye a duniya da kudin Najeriya yana standard a duniya ta yadda in ka tashi zaka je Ghana America ina ne neran Najeriya kake dauka akwai mutumin da aka ce mutanen Najeriya sun je aikin hajji da kudade lokacin in ka je da naira a Najeriya ma'aikaci mai canji a Saudiya yakan iya karban naira ya baka kai amfani da ita ya ji labarin cewa an canja kudi a Najeriya ya ɗauko buhunan kuɗi ya tsallako da su Najeriya don ya canza kuɗin aka kama shi a Legas aka ce shi ma ɓarawo ne a haka ya mutu irin wayannan mutanen ya za a yi da haƙƙinsu a lahiran an tafi yaya za a yi kuma duk wanda ya taɓa zuwa aikin hajji ko umara za ka ga kuɗaɗen ƙasashe da yawa ana karɓa amma za ka ga duk inda ka je za ka ga sun sa naira sun yi kansil ɗinta ba a karɓa duk wani alhaji da ke zuwa aikin hajji ko umara ya sani in dai a Saudiya ne yanzu za ka ga sun sa naira a jikin gila sun yi kansil ɗinta ba za su karɓa ba wannan abin shi ya janyo saboda haka wallahi tallahi wannan tsari ne da kwata-kwata Jonathan kun ga dai ba musulmi ba ne ita maganan gaskiya in ta zo ko kan waye ka yi ta da ya zo zai canza kuɗi tsarin da ibi kuma ko yanzu ba muna cewa kar a canza ba ne mun yadda a canza amma wannan tsarin ne ba mu yadda da shi ba a buga sababbin kuɗin a sako shi ya shigo hannun mutane duk tsofan kuɗin da ya shiga a riƙe shi kar ya fito ana buga sababbi tsofaffi na me na ɓacewa a hankali har a waye gari tsofaffin babu shi yanzu ga shi nan daga lokacin da aka zo da maganan za a buga sabon kuɗin yanzu dala ta kai 780 to ta kai naira 800 kuma abinda masana ke hasasuwa wallahi in ba sa'a ba dala sai ta kulle ta kai naira 1000 dala ɗaya kuma duk da haka wai taimakon talaka za a yi an zo an rufe boda an yi waye amma duk da haka Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye